Kai gaba Ibrima waliyillah, a ko'ina kamar ka dai ba samu ba. Kai gaba Ibrima waliyillah, a ko'ina kamar ka dai ba samu ba. Ya Rabbana ya magagin ruhina, duka ciran dukan jalala Allah na yi nufin zanyo kasidar shehina, wanda irin shi a ko'ina ba a samu ba. Sallu ala nabiyuna bin Abdallah, wanda ya zama jigani na sallallah. Ninka salatu kan yawan duka balbela, har ya zamo wanda ba a yi kamace ba. Kai gaba Ibrima waliyullah, a ko'ina kamar ka dai ba a samu ba. Salihi sahabihi ban ware ba, da auliya'u da sharafa yayan babba, irin su mai tijaniya Ahmadu Baba, wanda isar shi a duniya ba gane ba. Da jiyali da shehu bara magausulla, da shiyana harazimi waliyullah, da shiyana abul fituwa da sirrillah, da shehu fatihun mu babba uban babba. Kai gaba Ibrima waliyullah, a ko'ina kamar ka dai ba a samu ba. A kai da kai maula yayin bishiyina, gare ka yau na zo ina yin baitina, na zo ka sai ta dukkanin fakasiduna, domin isa tana na faɗi mayar baba. Na faɗi uwar sharifai sirina, mukarrima jika gurin na Amina, da baituka na zo garki da kokona, kiban abin da zuciya bata ɗarsa ba. Kai gaba Ibrima waliyullah, a ko'ina kamar ka dai ba a samu ba. To assalamu alaika da farawa, ya shehu zulma harufi kai hamsawa, ka bani sirka na zamto rerawa, idan na sani ba za ka ce min a'a ba. Ya masani ilahu ya ɗanɗana, ya sirrin alimu sannu masoyina, karya shirin dukan aduwai amfana, ina da kai da ɗai ba za da ji kunya ba. Kai gaba Ibrima waliyullah, a ko'ina kamar ka dai ba a samu ba. A yaƙi buri masanni shehu uban babba, ba da gire domin harazimi ɗan babba, ka sai da ni na zamani ba ni ne ba, ka sa na ganka na tsako ban farka ba.
saba ba. Ka bani sirrin yabanka ita yi ma baba, tare da liɗifin da ba zai yanke ba. Abubakari kyauta, a gaida kai ya mai shehu na 'yan mota. Bada gire gare ni duka cire wauta, domin isar maulaya yan bi dan bamba. Ni gaunar da nake yi wa umminka, ita ta sa kwarai nake mutuwar sanka. Ya shehu gibiri ma fadarka, sana zamo a can ciki ba kumfa ba. Kai gaba gibiri ma waliyullah, a ko'ina kamar kadai ba samu ba. A gaida kai mai fada da fadar Allah, a gaida kai ya mai isa da isar Allah, a gaida kai ya jikan manzan Allah. A cin azal kamar kadai ba samu ba. Ba maƙiyin badagire sai dai wawa, ba mai san badagire sai dan baiwa. A gaida kai ya ma abocin yin halwa, kai ne ka bi da harazimi hanya babba. Kai gaba gibiri ma waliyullah, a ko'ina kamar kadai ba samu ba. Badagire ga duk alam kai ne babba, mai halarar karɓar du'a'i ya baba, mai halarar muhammadi aka yi gaba. Ka sana kanka badagire ba da ido ba. Ai matsayin ka kanmu ba zai ɗauka ba, ka bani sirri ka san ka na zan babba. Idan aje bara gidanka ya baba, ni na sani ba zuwa ba samu ba. Kai gaba gibiri ma waliyullah, a ko'ina kamar kadai ba samu ba. A kai da kai ya masani a cikin gaibu, ya sayyidi badagire ka da ɗan hubbu, domin isar na batula mai gaibu, wacce ta zo a cin azal ba gane ba. Zana tsaya ba wai fadan naso haka ba, so ya tsakani na miya ba ilimi ba. Ka bani duka sirkan ilimi baba, domin isa ta shehu fatihu dan baba. Kai gaba gibiri ma waliyullah, a ko'ina kamar kadai ba samu ba. Shehu Sharif maulaya yan bi sirrina, ya sidi ni saka nufa muradina, domin isar Fatima danna na Amina. Ka ƙara tsaye da ni cikin begen
baba. Na Karimu ni dai kasidar ni na biya, daga Sunusi garin Furana mai koya. Ya Allah ilahu kara da ɗan shiriya, alhamdu wa shukuran laka ya rabba.